daga ganin kantin can za a samu furogo kana ganin sai na yanzu bari mu je in kai mata takardar taimakon nan dawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da kantin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da kantin. Salamu alaikum. Allah taimako za a magani na ne ya kare. Sai na ka takarda da Allah taimaka. Maganin ka ya kare bawon Allah. Wallahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu gani. Cuta hawan jini. Maganin hawan jini na ya kara duba wanda Allah taimaka ko da 20,000 ne. Taimaka da Allah. To, ka takardar ba ku. Bawon Allah. Na ba 20,000 ne. Ba me? Ba komai. Ban mun gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan liti dan kutumar ruwansa bai mun rubutun takardar taimakon nan ba. Kai daman ƙarya kake bakare to banza ba irin kure an jagwala. Ba za a fi mu kuɗi ba, kuma a fi mu jin daɗi ba. Ba za a fi mu dala. Dan ya subscribe sannan ku danna